Allahu nake roƙo ya fitar da ni cikin kunci. Allahu nake roƙo ya fitar da ni cikin kunci. Zaharaddin na ga ta kaina, da fushi kadai zai fitar da ni daga kuncin da nake. Zaharaddin ina tsaka mai wuya. Zaharaddin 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 Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa, baya barci shi zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kowa da kalar tasa, laifi ban yi ba aka yi mini kasafi ba zan yafe ba. Zaharaddin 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 Zaharaddin. Assalamu alaikum. Amiya. Ana ta karatu ne? Wallahi. Dama ina so in faɗa maka wata magana amma ban san ya za ka ɗauke ta ba, ko ban san wani tunani za ka yi a kanta ba. Ina sauraron ki, gaya min menene? Magana ne akan wannan abokinka ko in ce amininka. Abin ya fara isa. Sai baka na sai zai dinga buga maka kofa. Ban san me yake so, ban san me dalilin shi. Kin ga Allah da Allah. Kin gani fa irin wannan maganganu ne wallahi ba na so. Wannan ce irin magana ce. Ta yaya zai zo ya dinga buga miki kofa? Akan me? Dama na san ba za ka yadda ba, kuma ba za ka fahimci ni ba. In dai magana ne akan shi. Bari ki ji Amiya. Ni duk abin da ido na gani mun shi ba ni ba zan gaskata shi sai na gani da ido na. Wannan ce irin magana ce. A kwana tashi, na san za ka zo. Kin ka tashi, zan yi bincike in gani. Allah karka jima, ya kamata ka dawo da wuri. Ba zai wuce ni kwana biyu ba. Wasu kayan abba ne suka zo su zan je in karɓo su. Ba daɗewa zan yi. Zaharaddin ga Amira nan ka kula min da ita dan na san za ka iya. Ba komai abokina. Zan yi duk yadda kake so na yi. Amma ni gaskiya da so shi ne samu. Da za ka amince zan so in koma gida in jin zauna. In ya so idan ka dawo kuma sai in dawo gida. Haba Zaharaddin, ya kake irin wannan magana? Kar ka manta amanar take tsakanina da kai. Na san babu wani abu da za ka yi wanda zai cutar da kai. Haka ni ma babu wani abu da zan yi wanda zai cutar da kai. Ya kawai ka yi zaman ka, kar ka daga hankalinka, babu wani abu. Ba abin da nake nufi. Ka san bai dace a ce mace baliga da namiji baligi sun kasance karkashin inuwa guda ba,
domin shaidan yakan iya shigowa cikin su ya zama na uku kuma komai na iya faruwa. Wannan shi ne abin da na yi tunani, amma duk yadda kake so haka za a yi. Ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci, ba na son ɓata. Ko ɗaya wallahi raina zai ɓaci. Kawai dai ni ba na son yi maka dole ne Zaharaddin. Aminin ka ne fa. Ban taɓa tunanin akwai lokacin da zai zo ya nemi wani bukata a wurin kai gagare ka. Ba na tunanin wannan in har akwai amintaka da gaskiya a tsakanin. Shi kenan, ba komai, zan yadda kake so ne. Amma ina roƙonka wani abu guda, ka saka na cikin addu'a. Ubangiji Allah ya sa wani al'amari ya yi shi lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyar. Sannan Ubangiji Allah ya mana maganin duk abin da zai zo ya dame mu. Amin sun ba amin. Ni zan zo in tafi kan na latti. Ina tsaka mai wuya. Zaharaddin. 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 Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa. Baya barci. Shi zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kuma da kalar tasa. Me yake nema da ni Amira? Saboda Allah. Akai mini kasafi ba zan. Ki tuna fa ni fa ba muharramin ki bane ba. Haba, ya kamata ki ji tsoron Allah. Allah a cikin Alkur'ani mai girma cikin suratul Isra aya ta 32 yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ya kamata ki ji tsoron Allah. Sarki yana kallon duk abin da ke faruwa. Baya barci. Ina so ka ce. Zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kowa da kalar tasa. A'udhu billahi minash shaitanir Laifi ban yabo akai mini kasafi ba zan yafe ba. Allah ka kwace ni daga kai wannan kasar. Zaharaddin. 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 Alhaji, ka san cewa ranar Litinin Allah ya kai mu za a shiga kotu da Zaharaddin ko? Na sani. To dalilin da ya kawo ni kenan. Saboda ina so ka ja ma Amira kunne. Kuma gaya mata ta kwantar da hankalinta. In Allah ya yarda za a bi mata kadin hakkin kashe mijinta da aka yi. Gaskiya ne. Allah kai mu Litinin nan. Ai za ra'ayi ta kare baki da. Barista. Na. Ina so ka dage sosai akan wannan kes ne. Ka san kwarewar ka ce sa na nemi ka a wannan kes. In Allah ya yarda zan iya bakin kokari na da shi. Haka ne, dama wannan ranar nake jira a kai shi kotu a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Alhaji. Wannan hannun fa inda na yankan nan yana damuna. Kwantar da hankalinki Amira. Insha Allah za ki samu lafiya. Amira kake da mu. Ai tun da gashi likita yana duba ki akai ko komai zai wuce. Zaharaddin. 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 Zaharaddin.
ina lauyan wanda yake ƙara. Ya mai shari'a, sunana barista Umar. Ni ne lauyan da ke tuhuman wanda ake zargi. Na gode. Ina lauyan wanda yake kare mai laifi. Ya mai shari'a, sunana barista Ahmad. Ni ne lauyan da ke kare wanda ake zargi. To yanzu kai lauyan wanda ake kara me za ka ce wa kotu game da wannan shari'a? To, Malam Zaharaddin. A tambayar da zan yi maka a nan ita ce, menene dalilin da ya sa ka kashe Abdulsalam? Ba ni na kashe shi. Da ake nema a sani Tun baya kana ta cewa ba kai ka kashe shi ba, ba kai ka kashe shi ba. To in ba kai ka kashe shi ba, wane ne ya kashe shi? Bayan lokacin da 'yan sanda suka je da suka yi bincike sun samu shatan hannunka dumu-dumu a jikin wukar da aka yi kisa. Kamar yadda na faɗa a baya, zan sake maimaitawa. Ba ni ne na kashe shi ba. Amma ina zargin matar shi. Matar shi ta kashe shi. To kana zargin matar shi, wace hujja kake da ita? Kwakwara da za ka gaya wa kotu ta gamsu da cewar matar Abdulsalam ce ta kashe shi. Akwai wani lokaci da nake zaune a falon Abdulsalam na duba saƙonnin da aka turo min a waya. Kwatsam sai matar shi ta shigo ta same na cikin falon. Zaharaddin na ga ta kaina, da fushi kadai zai fitar da ni daga kuncin da nake. Zaharaddin ina tsaka mai wuya. Zaharaddin, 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 Zaharaddin. Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa, baya barci, shi zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kowa da kalar tasa. Laifi ban yi ba, aka yi mini kasafi ba zan yafe ba. Zaharaddin, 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 Zaharaddin. Zaharaddin na ga ta kaina, da fushi kadai zai fitar da ni daga kuncin da nake. Zaharaddin ina tsaka mai wuya. Zaharaddin, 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 Zaharaddin. Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa, baya barci, shi zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kowa da kalar tasa.
laifi ban yi ba aka yi mini kasafi ba zan yafe ba. Zaharaddin, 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 Zaharaddin. Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa, baya barci, shi zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kowa da kalar tasa, laifi ban yi ba aka yi mini kasafi ba zan yafe ba. Zaharaddin.